Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Bello Abubakar da Gombe State, Nigeria. Wanda wannan kamfani namu mai albarka Pop Studio of Technology ya ɗauki nauyin kawo muku wannan lecture about web development for beginners. Farko muka ce what is website? Menene website? Website, abin da ake nufi da website wani shafi ne kawai na yanar gizo. Kawai shafin ka na yanar gizo hakan nan. Kaman misali universities suna da website ɗinsu na yanar gizo da sauransu hakan nan. Kowa dai ya san menene ake nufi da website. To sai muka ce how many class of website? Wani kalan class nawa muke da shi na website? Muna da web 1, web 2, web 3. Shi tsarin web 1 shine kamar misali website ɗin makaranta da website ɗin industries da website ɗin kamfanoni hakan nan, ko na portal hakan nan, na form da sauransu hakan nan. To sai kuma tsarin web 2. Web 2 shi kuma tsari ne na yanar gizo kawai na sada zumunta kamar su Facebook, WhatsApp, Instagram. Shine web 2. Tsarin website ne ya shafukan sada zumunta hakan nan. To haka zalika shi kuma web 3 shi kuma tsari ne kawai na blockchain. Shi kawai web 3 tsari ne na blockchain. Misali kamar harkan cryptocurrencies hakan nan, muna da exchanges su Binance, su wani waye da sauransu hakan nan. Kaga wannan duk suna tsarin blockchain ne, su MetaMask. To a takaice dai sai muka ce to how to build website? Ya zamu yi mu gina website? Da me zamu gina website ɗinmu? To abin da zamu gina website ɗinmu da shi shine da programming language. Programming language kuma kowa ya sani muna da front end, muna da back end. A cikin su a front end muna da HTML, muna da CSS, muna da JavaScript. In ka koma kuma back end muna da PHP, Python, Ruby da wannan SQL da sauransu hakan nan. To yanzu shi kowa ya sani shi HTML ana running din shi ne da browser, front end kenan, HTML da CSS da JavaScript. Shi kuma back end ana running din shi ne da server. Wato ma'ana yanzu misali in aka cika form ko wani wannan server da zai tafi da je hau, dole ai form din zai shiga database ne. To database din shine dole kaga da back end za a yi shi kenan. To shine lissafin. Yanzu insha Allah za mu shiga zuwa cikin topic ɗin da kowa zai fahimta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu muka ce how to build website. Muna so mu gina website ɗin, sai muka ce to ya za mu gina website ɗin. Sai mu ce yanzu musan da mu muku bayani shi website da programming language ake gina shi. To shi kuma programming language akwai front end akwai back end. To front end shine yadda zaka zana website ɗinka, yadda zaka gyara shi. Kamar misali ga wannan, yanzu misali ga wannan, yanzu kun gani ga design ɗin gashi, amma navigation ba ne, ga kawai iya yanda yake shi ne. To yanzu sai muka ce to akwai front end akwai back end. Shi front end shine kawai wanda za a yi running din shi a browser, wato ma'ana iya zallan design ne kenan. Shi kuma back end shine wanda za a yi running din shi da server. To yanzu a cikin programming language ɗin ga sunan wanda su ne programming language ga sunan kamar haka: ga HTML, ga CSS, HTML da CSS, ga JavaScript, ga PHP. Wannan su ake amfani da su gurin gina website. Yanzu in muka ɗauki HTML da CSS, shi HTML yana mazaunin block ne misali wanda za mu gina website ɗin da shi. Shi kuma CSS yana mazaunin sauran plaster da fenti da sauran abubuwan kyale-kyale wanda za mu gina website ɗin da shi. Shi kuma JavaScript shi kamar wayarin yake na website ɗin, wayarin ɗin website ɗin. Shi kuma wannan mai 7% ɗin ma'ana PHP ga shi na wannan PHP kenan wannan. Shi kuma yana mazaunin wutan da za mu jawo gidanmu, wutan da zai shiga cikin web page ɗin. To shine shi front end shine abin da za ka gani ka taɓa website ɗinka. Shi kuma back end shi kuma ƙawata website yake, amma shi ba na gan shi ba za ka taɓa shi back end. Shi ne yanzu in ka ce misali bari mu ɗauki HTML da CSS front end kenan. Sai muka ce ya mutum zai samu tools wanda zai gina website ɗin shi. Yanda za ka samu kayan aikin gina website shi ne, yanzu misali idan ka shiga Play Store ɗinka za ka yi searching ɗin Amwriter, wato wannan text editor kenan. Ka tuna nan gurin ita ce Amwriter. Za ka yi searching ɗin shi a Play Store ko kuma VS Code, akwai inda waya kake amfani. Za ka yi searching ɗin Amwriter, VS Code da code editor. To su ne text editor da muke da amfani da su a waya kenan. In kuma da computer kake aiki akwai VS Code, akwai Sublime, akwai Notepad, akwai Notepad++. Su ne wanda muke amfani da su kenan. To amma yanzu da Amwriter nake using. Yanzu shi ne wannan.
To mun san cewa kowane programming language yana tag ɗin shi kuma yadda ake run ɗin shi. Yanzu bari mu shiga cikin HTML. Yanzu HTML shi ne haka. Sai mu ce doc type, wato muna gaya mata mara kwamfutar mu ko wayar mu document za mu rubuta. Doc type, sai mu ce HTML, document ɗin HTML kenan. Sai mu sauko, sai mu ce HTML, wato muna mun buɗe tag ɗin mu kenan. Sai mu sauko, sai mu ce header, wato duk abin da yake header, wato shine a saman website ɗin header. Daga header mai za mu saka, sai mu ce title. Kanan title ya zo, mu rufe title mu. To idan kana so in za ka yi CSS za ka iya buɗe style ɗinka. Shi CSS akwai inline, akwai internal, akwai external. Inline shine wanda za a yi shi a cikin HTML tag ɗin da aka rubuta. Shi kuma internal shine za a buɗe shi a nan gurin, nan tsakanin title da header na kenan. Shi kuma external za a sa link ne sai a yi shi a wani shafi daban. Yanzu misali muna so mu CSS internal, muna so mu CSS ɗin internal, sai mu buɗe style, sai mu ce style. Yanzu ga style ɗin ya buɗe. Yanzu bari mu rufe header mu. Yanzu bari mu buɗe body, za mu buɗe ga body, mu rufe body mu. To shi HTML ƙa'ida dama shi ne a farko, shi ne a ƙarshe. Mu rufe HTML ɗin mu kenan. Ya kamata ku sa wannan tag ɗin sosai saboda ƙoƙarin musu kallo. Da farko mun ce doc type HTML, sai muka buɗe HTML ɗin mu. Mun gaya mata za mu sa document ɗin HTML ne, wato computer mu ta sani kenan. To sai muka ce HTML, muka ce HTML, sai muka ce header. A header mu muna so yanzu misali sunana Adamu, sai muka ce Adamu. Sai title ɗin website ɗin mu kenan. Ko? To mun sa title ɗin mu. Kanan style ɗin mu da muka buɗe. Mun kulle header mu kenan, duk abin da ke da mun kulle shi. Mun buɗe body. Body shine kankan jikin website ɗin. Asalin kankan jikin website ɗin mu kenan. Zai bari gani. Bari rubuta heading 1. This one. Web page. Sai mu kulle. Zai bari gani. Wanda zai wani. Ya ba mu web page. Okay, wannan shine body website ɗin mu kenan. Wannan shine yanzu wannan dai su ne HTML tag. Na misali muna so mu design din shi. Za mu style din sai mu ce. Sai mu buɗe yana mana styling din shi, na yin styling din shi. Sai mu ce color, color rubutu mutum. Sai mu ce blue, mu rubutu mai canza zan bulu. To haka ake design din shi da CSS, ana design din shi da design. Misali mun buɗe fixel, rubuta container kan, kuma bari mu buɗe div. Classes, auto. Sai mu ce kulle. Sai mu copy wannan. Copy ɗin shi, cutting ɗin shi, mu paste ɗin cikin shi. Sai mu je mu kira Adamu. Sai mu ce sai mu buɗe kulle wata gida. Muka buɗe. Sai mu ce border. Border. Color.
ini kena blend udah ini lagi senang buat visir kan jadi ini buat visir legend visir ini ya udah legend ada sini macam berapa sih dulu bisa kemana ada radius kalau udah mencet visit sama kecil kalau berputar kecil sama kalau udah radius 20 30 visit mencet right kasih berapa dong kasih negara dunia itu nama tentang sasunasi seperti kamu cerah macam itu mencet aja 20 pixel from top from bottom mencet again 50 pixel from left and right so justifying content to be sent
align item to center. In sai mu ce background color. Muna so wurin bayar mana rubutun nan background. Background color. Mu ce gray. Ini background ɗin mai. In sai mu ce was preset. Wadda ba shi background color. Background color. Background color. Okay. Green. So terminate this. Kemudian yang ada background ini, kasih background koi. Ini sini saya. Mana apa nih ada ini suci. Kamu saya input ini terus. Wannan shine CS, wannan gudarin jajayen, wannan kuma HTML. Kamu saya input, kamu saya input. Input. Save. Second. Text. Honda is equal to enter your wannan shi amfani da shi ne gurin function. Muga input ɗin mai yanzu an ce mu enter ba sai sa a cikin musuhin isyarat ini sebentar nama kecewa sekarang kuma oke misalnya nama ini macam gitu sih. Nah, sebelum aku ya setelah atau mana sign in password kan. Password. Lumayan suka password. Ya udah. Langsung submit. Mana saya suka saya buat paragraf jadi ini semua paragraf mana ini gak foto ini terus ini sih foto masa semua atau jadi email ini barang mau gimana oke saya kasih saya foto ini sekali.
password ɗina to ina danna submit yanzu wannan front ɗin muka yi inda kuma mun back end to ina danna submit zai tafi misali mun bari mu danna gidan ne mun kuma za su tura mu wannan password to yanzu in ce mu musu wannan ɗin ce mata tun da mun guje su kan hakari align item muna so su samu na tsakiya form ɗin koma tsakiya ce align background color ɗin shi kuma muka da kama lokacin mun style background color background ɗin shi ya san ya koma ja yanzu muna son bi center zamu iya da shi da HTML yanzu center kawai muka ce center kuma center ta zo sai mu ji ƙasa sai mu rufe center mu zo ƙasa muka rufe center mu ta koma center mu ji mu zama center yanzu bisa ba lokaci insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu dakata da lokacin mu anan ya zuwa mun kalli wannan password inda ni sai mun shi abubuwa mana ya zuwa ran Mira, no me hizo poco. No lo puedo ver. Bueno, sé que aquí son ya lo pues ya acá. Con la de que me dice. Mira, da un insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zuwa wata juma'a insha Allah subhanahu wa ta'ala in zamu yi tafi ne juma'a saboda yanzu bidiyo masu tsauri amma duk sanda muka yi sa tafi insha Allah zamu dawo juma'a da litinin zamu na cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalam. Wannan shi ne Fox Studio TV. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.